Alhamdulillah, saƙon godiya ga jama'ar da suka yi tweeting, suka yi sharing, suka yi repost na wannan bidiyo. Wato jama'a 'yan arewacin Najeriya, wanda bai san ku ba ya yi asara, wanda bai san ku ba ya tagayyara. Wannan bidiyon da na yi an ɗauke ni ne, an bani naira miliyan 3 daga Abuja muka tafi jihar Bauchi domin mu tallata sabon wajen talk show mai suna IB Exclusive. Na ga miliyan 3 ba 300,000 ba ce. Naga ina buƙatar a ce na tallata wajen nan da kyau. Sanin da na muku na cewa in muka yi bidiyo muka ce don Allah don Annabi kuma na sharing, wucewa kuke ba ku a kallo, sai muka ce to bari mu fito muku da sabon salon da za ku mana sharing, ku yi tweeting, ku yi repost ba dan Allah ba, saboda rabi da kwatan ku tsirannu ne. So alhamdulillah sako ya je, ban roƙa ba, ban nema ba, haka aka dinga kafe ni, masu yabo suna yi. Ina mika saƙon godiya ga masoyana na hakika wanda suka dinga ƙoƙarin bani kariya akan bidiyon na cewa ƙarancin ilimi ne kuma ba wanda baya kuskure. Na ga wasu malamai, musamman akwai wani malami na a ɗan Nijar da kuma wasu sauran mutane na, Allah ya saka muku da alkhairi. Na ji daɗin wannan. Amma hakikanin gaskiya kamar ni ƙato kamar ni a ce ban san me ake nufi da fassarar Walata Qarabu Zina ba. Ai ko ban san Walata Qarabu ba, ya kamata a ce na san zina tunda ina mu'amala da mazinata sosai. Maganar gaskiya kenan. Kamar ni to ni duk abin da na faɗa a wannan gun shiryawa ne, saboda irin roƙon ku na yi ku mun sharing bidiyon nan ba za ku yi ba. Yawwa, amma da ke na san halin ku tsinannu ne, abun faɗe ne bai muku kaɗan, sai yasa na ɗan saki layi aka dinga kafe ni jahili na yadda. An nuna muku aikin jahili kuma kun yi talla ba dan Allah ba, ni ko na ninke miliyan 3 na. A ci gaba da gashi 'yan kutumar kwake ku. Ayan arewa wannan wata sabuwar hanya ce ta trending, amma kar ka je ka yi sabo, dan ni ba sabo ne ba. Cewa ne Walata Qarabu Zina a daina waka. In ka duba harkar waka yadda ake hada cuɗanya maza da mata, ai akwai zinan mata shigo ciki. Allah ya sa mu dace. Kwanan nan an mun talla kyauta ban nema ba, ban ce dan Allah ban ce dan Annabi ko dinga dora gidan TV nan ana ta ganin IB Exclusive na wucewa. Ni ko na ninke miliyan 3. Allah ya sa mu dace. To jama'a, kun dai ji bayan da Malam Aminu Jetawa yayi. Ni kan dama na san wannan abun wallahi entertainment ne, wallahi shiri ne. Don ba shiri ba haba. Na san wannan abun shiri ne wallahi. To gashi nan dai kun ji bayani da bakin ku. Dama tun farko na gaya muku wannan abun da Aminu Jetawa yayi gaskiya da gangan ne yayi shi, sannan kuma shiri ne. Kuma gashi maganan da na faɗa ya zama gaskiya. Saboda idan kuka duba wannan abun da yayi, idan da a ce ya samu kuskure ne kuma ba da gangan ne yayi wannan abun ba, to da ba zai ɗora shi a shafinsa ba. Idan kuka duba ya ɗaura shi a shafinsa na TikTok da na Facebook, duk ya wallafa su a wannan shafuffuka na shi. To da ce